record. Yaraye, aye yaraye, kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Yaraye, aye yaraye, kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Allah za na sa a farko mai zamani, kasan babu ni Illahu ka samar da ni, kake ta da ni idan an kayar da ni, da muni lamuni ka datar da ni, ka sa makiya da sun ganni sai ringa ja da baya. Yaraye, aye yaraye, kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Allah kai dubin salati ga shugaba annabi mai madina sirri da ci gaba, Ali har sahabu ba za na bar su ba, su zo shugaba samu su bar shi ba, kowa za ya kisa al'amari nasa zai ta baya. Yaraye, aye yaraye, kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Na gaba ɗansu su suka ce da ni za yi biki na kanwar mu fa kasa ne, mu ne za mu ɗauki nauyin ta kafir da mu, sai na ce da su batiya da su a yanzu zai gure basira a wajen kiɗan amarya. Yaraye, aye yaraye, kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Yan rufin da nesa girke buga tambari, sakunne jiyo daka in baka san gari, taro na manya dubu ta huce dare, zumi ayari ana burdiri, bikin safara ne fara doguwar amarya. Yaraye, aye yaraye, bikin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Akwan a tashi yau ranar ta kuce, an cimma matsaya ba ce kuce, yau mustika yi da can babbar mace, ko me za a ce to sai dai a ce wuya dai a yanzu ya mallake kai game da kaya. Yaraye, aye yaraye, kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Safara ugin biya gai da sarauniya, shi batu na kwalliya sai dawisiya, biya da sufar yan indiya, kaka lafiya farar mikiya, gida in akwai ki safara za a ringa zariya. Yaraye, aye yaraye, kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Raza nawa amarya ki laddabi, gidan ango za ki je ba ta rababi, hula tana gaban duk wani kallabi, fata na ki bi umarnin muji, safabin mujin ki tilas ki yo biyayya. Yaraye, aye yaraye, kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Ka bani kunnuwa ango ɗan kaɗan, ake na wuyanka kadaran kada han, ka kula da motsin ta ko ɗan kaɗan, ka sa haƙuri cikin lamari, ka zamto kamar uwa uba ne wajen amarya. Yaraye, aye yaraye, kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Yayan amarya tilas na kai da ku, Hajiya Khadija mama uwar mu ce, Hajiya Hassana ita ma uwar mu ce, yayan kware muna matuƙar ji da ku, mama Khadija mama Hassana babu ƙarya. Yaraye, aye yaraye, kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Ajalanta na maman ango ta mu ce, yayyan amarya na ga awas namu ne, shi ma a wasu gawon fira namu ne, kai shi da nura mai aina gidanmu ne, sani isnusu su ma namu ne, har
Jamilu ma har ma Audu ma har ma Mustapha da Nafi namu ma da Awwal mai aya da Rabi'a Abba ma naga sha'iri Haruna namu ne Umar namu ne Basi namu ne Salisu da Abubakar su ma murna suke ga Hassan da Usaini ma Malam Iliyanmu ne ga Malam Jittafa Abba Masta namu ga Badar kawo namu ne kowa murna yake da ranar farin cikin amarya. Yaraye ayi yaraye kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Yaraye ayi yaraye kin safara ko ba shakka za mu je tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Tare da haziki Muhammad Mustapha angon amarya. Thy Philo under mix.